Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yan uwa, yau tsaraban da muke tafi muku da shi shine alfanun goruba a jikin dan adam. Kamar yadda kowa ya sani, goruba tana da 'ya'ya wanda girman su yayi kama da na 'ya'yan lemu. Wato abin nufi shine lemun zaki. 'Ya'yan goruba suna da launi irin na ruwan ƙasa, wato brown a turanci. Mutanen ƙasar Masar, wanda tarihi ya nuna aru-aru, suna kallon goruba a matsayin itaciya mai albarka, kuma dalilin da yasa ake yawan kacibir da su a makuntan sarakunan ƙasar Masar kenan. Sai dai kash, mafi akasarin mutanen ƙasar Masar ba su san amfanin itaciyar goruba ba, da kuma 'ya'yanta, da kuma sauran ayyukan da ake gudanarwa da ita. Wasu masana masu bincike kan alfanun 'ya'yan itace sun nuna cewa goruba tana ɗauke da sinadarin flavonoid da phenols, wanda suke taimakawa garkuwan jiki wajen kamuwa da cututtuka. Najeriya da wasu makwabtanta suna amfani da shayin goruba, wanda a yau shayin goruba abu ne wanda ya zama ruwan dare a wasu sassa na arewacin ƙasar, kamar irin su Kano, Sokoto, Katsina. Kuma bincike ya nuna cewa tana da fa'ida matuƙa ga waɗanda suke ɗauke da ciwon siga. A wajen 1977, bincike ya nuna cewa ana amfani da saiwar goruba wajen treatment ɗin ciwo ko rauni, wanda ya haɗa da cizon dabbobi ko wasu ƙwaruka. Haka zalika, ana amfani da saiwar goruba wajen haɗa magungunan zamani wanda ke yaƙi da cutar hawan jini a jikin ɗan adam. Ga wasu daga cikin alfanun goruba da take yi a jikin mutum. Idan mutum na fama da matsalar fitsari, wato yawaita fitsari, ana amfani da goruba, tana magance shi. Goruba tana inganta lafiyar masu fama da cutar asma. Cinta ita gorubar ko shanta tana taimakawa masu ƙarancin jini a jiki. Goruba tana rage kitse mara amfani a jikin ɗan adam. Wani sirri wanda masu bincike suka gudanar sun yi bayanin cewa goruba tana taimakawa masu fama da jiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.